wala yaktab ba'dukum ba'dan, Allah ya ce kar kuma sashi ya dinga giba na sashi, ma'ana kar sashi ya dinga gulman sashi. Kuna tare da mutum amma kana daga cikin masu cin kafansa, yana juya baya za ka fara maganganu a kansa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi masahabbansa bayani akan giba shine gulma. A tadaru da malgiba, annabi ya ce kun san me gulma? Sahabbai suka ce Allah da manzansa su ne mafiya sani. Annabi ya ce zikiru akhaka bima yakra, shine ambaton dan uwanka da abin da bai so. Kasan in ka samu mai jara'a sai ce aini ko a gabansa dan faɗa, a'a abinda annabi ya fassara gulma kawai ka ambace shi da abin da bai so ko a gabansa ne, in bai so cin fiskarsa ne. Kawai tun da ka san wannan maganan baya so, annabi ya ce karka faɗa. Mai tambaya ya ce mishi a ra'aita in kana fi aki ma ako, ya ce to ban labari ya Rasulallah, idan kuma abin da nake faɗa a kansan gaskiya ne fa, ba dai ƙarshen ta ba kenan? Annabi ya ce in kana fi hima ta ƙul faƙadir tabtahu, idan da gaske ne abin da kake faɗan haka ne, haka yake, annabi ya ce to kayi gulmansa kenan. Wa in lam yakun fihi ma taqul faqad bahatahu, annabi ya ce in kuma abin da kake faɗan ba haka yake ba, abun bayi tare da shi, annabi ya ce ka mai sharri, ka kiri magana ka jingina mishi. Ka gani ko ta yaya gulman ka ya fito babu mafita. Idan abin da ka faɗan da gaske ne, annabi ya ce to gulman kenan. Amma in har abin da kake faɗa akan ɗan uwanka ba haka bane, annabi ya ce ka kiri magana ka jefi ɗan uwanka da shi. Yana daga cikin abin da aka nuna wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lokacin da ya yi mi'raji, ya ce marartu bi qaumin lahum asfarun min nuhas, na wuce waɗansu mutane da farata na ƙarfe, yakmishuna wujuhahum wa sudurahum, suna kartan naman fiskansu da kirjinsu suna zubarwa. Ya ce man haƙula iya Jibril, annabi ya ce Jibril wa'annan kuma suwaye haka? Mala'ika Jibril ya ce mishi su ne masu cin naman mutane, magulmata ke, masu fadawa cikin mutuncin mutane. Mala'ika Jibril ya ce annabi magulmata ne. Iya zaman kabari da magulmaci zai yi, ukubar da Allah zai mai kenan. Ana kwantar da shi a kushewarsa, za a tsirar mishi da farata na ƙarfe. Wannan faratan haka zai dinga kartan naman jikinsa har zuwa ran da za a yi tashin alkiyama.